Dalilin zuwa na dai na zo ne in ƙara jaddada saboda na ga kaman abun baki ɗauke shi da mahimmanci. Ni dai na gaya ma ni dai na gaya ma cikin wata matsala. Amma fa wallahi ni ina da ɗan sharaɗa na to wanda gaskiya sun saba gaskiya ba zai yiwu ba. Wannan gutsuru tsoma in kana son duk ya kauce kuma in kana son duk a gama waɗannan abubuwa gaskiya ni abin da yake damuna ba na son in yi aure ban da sana'ar yi. Haka ne. Ko kuwa kaga na ba zan je kuma kai kana da mace. Ina da ita. To kaga ko ni kuma zan je in zauna zuba kishi ya ido ba sai ta dauko ta bayan na kashe abu wallahi ba zai yi ba. In kin ce za a rika aje kayan nan a ɗakin ki ne kina ɗiba kina bata to in kuma kin ce a sallame ta ne duk wanda kika faɗa fa ni daidai ne a wani. Abu mai sauki saboda kin mun so. Abu mai sauki mai muhimmanci. Mai kashe wannan magana mai kashe wannan abu kuma dole ne a sa min keken ɗinki in ana son aure ni. Daya. Ka ɗauka. Na ɗauka. Kuma billahi zai a lahuwa dole ne a sa min fresh. Saboda ɗaura ƙanƙara da zoɓo. Haka ne ai sana'a ce. An rike wannan ko? An rike. Kuma billahi lazi wallahi tallahi dole ne gidana a sa min TV da bidiyo. Babu matsala. Dan ba zan je ɗakin wata kallo ba wallahi tallahi. To yanzu ita wancan ɗin zan bata ce ko kuwa za ki iya zama ku biyun ko koke kaɗai? A wannan ganin ka. Wannan ganin ka. To ai ne kuma na kun zauna ko biyun nan ba zan ji daɗi daidai inda nake so. Idan dai na je abin da na ga ana yi shi zan yi. In mai kyau ne to in mara kyau ne shi zan yi. A to ai garan sallamu wancan a yi abin da. Yau kuma ganin ka dai ni dai ba zan ce ka saki ba. Amma kuma ka sani wallahi tallahi ko wanda bai raga mun ba ni zan raga ba wallahi. Zan saki.